Ku saurari asalin abin da ya faru da mafarauta 16 da aka kashe a Edo. Akwai munafurci da aka shirya musu kafin a kashe su. Mara kishin addini ne kadai zai ga wannan bidiyon ba tare da ya yi sharing ɗinsa ba. Tabbas ya kamata mu zamanto masu murya ɗaya akan abin da aka yi mana a Edo. Duba da cewa wani sashe ne na cikin ƙasarmu ta Najeriya. Amma mutanen nan sun ɗauki Hausa Fulani tamkar dabbobi. Idan kuka ga yadda suke yi wa Hausa Fulani a kudu, tabbas duk mai zuciya ba zai so ya koma wa'annan garuruwa ba. Wato direban da ya ɗauko wa'anda aka yi wa wannan rashin imanin ya fara da cewa, na taho ne daga Obajana sai na tsaya daidai Ilela inda na ga mutane suna tare ni akan ɗauke su. Duba sai na ga cewa Hausawa ne 'yan uwana sannan kuma mafarauta. Mafarautan suka tare shi domin ya ɗauke su zuwa gida saboda sallah tana karatowa domin su yi sallah a gidajensu. Direban ya ƙara da cewa dukkaninsu 'yan Kano ne, 'yan asalin local government ɗin Rano. Sai dai da suka tsaye da ni sai na ce musu kamfaninmu ya hana ɗaukar wasu har mu rage musu hanya. Gashi kuma ko 'yan uwana ne Hausawa. Sai can kawai na ba su haƙuri sannan na juya motata na ci gaba da tafiya. Har ma fa na yi nisa da tafiya sai na ga ban yi wa waɗannan 'yan uwan nawa adalci ba, ganin cewa gida za su je domin su yi hidimar sallah kuma na baro su babu mutane sosai a titin da suke. Na kada motata na juya na koma inda suke sannan na ɗauko su muka fara tafiya. Mun wuce gurare da dama lafiya lau. Muna isowa garin Uromi sai muka ci karo da 'yan bijilanti. Suka tsare mu a tsakiyar titi da ke garin Uromi din. Suka tambaye ni ina takadduna da kuma me nake ɗauke da shi a cikin motata. Na nuna musu takadduna suka tambaye ni to cikin motata fa. Na ce 'yan uwana ne Hausawa da na ɗauko daga Port Harcourt za su je su yi hidimar sallah domin sallah ta karato. Na ce wa 'yan bijilantin 'yan uwana ne fa Hausawa. Buɗar bakin ɗaya daga cikinsu sai ya ce bai yadda da su ba. Ya ce su sako ga baki ɗayansu. Su dai suna saman motar dai. Sannan ɗaya daga cikin bijilantin ya hau saman motar a yayin da ya fara bincike mai wa'annan mutanen suke ɗauke da shi. Ai kuwa daga ganin bindiga baushe irin bindigar nan ta mafarauta sai ya kada baki ya ce wa'annan aiki da nafas ne sannan kuma 'yan Boko Haram. Shi dan bijilantin yana faɗan haka kuwa jama'ar gari suka fara jifan motar su wa'annan bayin Allah da kuma mutanen ciki. 'Yan bijilantin dai da kuma sauran 'yan gari suka ɗauko manya-manyan makamai suka fara farma wa'annan 'yan uwan namu Hausawa, daga mai sara sai kuma mai suka duk dai ga 'yan uwan nan namu Hausawa. Direban tare da wani dattijo aka ta sakeyarsu zuwa police station. Amma ko da suka zo police station din, ɗaya daga cikin 'yan bijilantin aka bari yayi magana wanda buɗar bakinsa ke da wuya sai ya ce ga 'yan ta'adda mun kawo muku. 'Yan sanda suka caje shi direban tare da kuma ragowar mutum biyun da aka tuwo da su har da wani dattijo a ciki wanda ba su ga komai na ta'addanci a tattare tare da su ba. To kafin 'yan sandan su karasa wajen, bari ku ji abin da ya faru wanda kuma munafunci ne aka hada duk dai sanadiyar kiyayya da mutanen nan suke mana. To kafin a karasa wajen, tuni ɗaya daga cikin 'yan bijilantin ya ce a kashe su wa'annan mafarautan 16 da suke a wannan wajen. Suka yi ta gana musu azaba tare da bubbuga musu karafuna. Daga ƙarshe dai suka kona su kurmus. Aƙalla mutum 16. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kan 'yan uwanmu musulmai. Su kuma wa'annan azzaluman kuma kafirai, Allah ya yi mana sakayya tsakaninmu da su. Sai dai ba za mu bar abin nan haka ba. Lallai gwamnati ta ɗau mataki kwakwara akan abin da ya faru. Idan kuma ba haka ba, mu za mu ɗau mataki da kanmu. Tura wannan bidiyon gaba idan ya zo gare ka domin ya je har inda muke son ya je, domin ba za mu yafe abin da aka yi mana ba.